أعيذه بالواحد من شر كل حاسد وكل خلق رائد من كائم وقائد وكل جن مارد يأخذ بالمراسد في ترك الموالد. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da shigowa cikin gidan talabijin na mai albarka Walkiya TV a cikin shirin da muke kawo muku na tarihin mu asalin masu kallo. Muhammadu Faisal Biko ni ne kamar kullum nake gabatar da wannan babban shiri, kuma kamar yadda muka faɗa muna zakuɗo manyan gidaje ne, muna ganin irin gudunmuwa da suka bayar ta bangaren maluma, sarakuna, dattawa, attajirai na cikin garin Kumasi, irin gudunmuwar da suka bayar. Yau dan Kumashi zango musulmi yake iya bude baki ce ni dan gidan wani ne, yake iya cewa ni musulmi ne, ni dan Kumashi ne, ni dan zango ne. Wannan abin ba mu same shi ba sai irin gwagwarmaya da kokari da wasu manyan mutane mazan jiya suka yi. Na ɗaya daga cikin wannan manyan mutane, ina jin mun yi shiri na farko na gidan Malam Ladan, muka yi na biyu. Kamar yadda muka muku alkawali, yau za mu tattauna a cikin wannan shiri na tarihin mu asalin mu na gidan Sheikh Malam Usman Ladan, ko kuma ka ce Afa Ladan. Kamar yadda na faɗa, masu kallon ma ci gaba da bibiya, ana liking, ana sharing, sannan kuma ana aje muna da comment. Kai da baka kalli na farko ba, baka kalli na biyu ba, to kai kokari ka kalla, sannan kuma ka kalli wannan da za mu ɗora, ka ga irin gwagwarmaya da malam ya bayar, gudunmuwa da ya bayar a cikin al'umman musulmi na duniya ma baki ɗaya. Masu kallon mu za mu fara wannan shirin gadan-gadan kamar yadda muka fara na farko, muka fara na biyu. Yau za mu ci gaba da tattaunawa na gidan Malam Ladan kashi na uku, tare da Sheikh Firdaus Ladan, ɗa ne ga wannan babban malami da muke tarihinsa daidai wannan lokaci. Masu kallo, a ranka daɗe, akaramakallahu, barka da shigowa a cikin shirin tarihin mu asalin mu. Barka ka dai. Masha Allah, muna ƙara godiya saboda muna cikin wannan gidan kaman kashi na uku kenan, kuma an bamu lokaci muna ci gaba da nema da samun tarihin wannan jarumi Sheikh Malam Ladan Afa Ladan. Akaramakallahu, ina jin mun tattauna da yawa, mun faro tun daga inda aka haife shi, da malamin da ya karantar da shi, da ƴan uwan da suka yi karatu tare da shi, ma almajiran da ma ya karantar da su, da irin tsari da kuma inda ya fi ƙwarewa ta wurin addini da wurin karatun addini, tafsirinsa duka dai mun yi magana a kai. Yau za mu duba mu ɗora, saboda muna da labarin cewa Malam Ladan ya yi siyasa kuma malami ne. To muna so mu tambaya na farko, ta ya aka yi malam ya shiga siyasa? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Farko muna gode ma ubangijin Allah, muna neman tsira da amincinsa kuma su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Bayan haka na muku kuma maimaita gode muku kuma da zuwa don ku ji labarai ko kwa tarihi na Malam Ladan. Gaskiya ne, ababen da suka sa Malam Ladan a matsayin shi malami kuma ya shiga siyasa guda uku ne. Na farko, Malam ya shiga siyasa ne saboda ya serve as the voice of the voiceless. Malam yana ganin a lokacin nan 'yan arewa ko musulmai ba su da voice. Ya zama wanda yake kakakin wayanda ba su da marasa galihu a cikin al'umma. Yawwa. So na farko kenan Malam ya shiga ne siyasa ya serve as the voice of the voiceless. Na biyu, Malam ya shiga siyasa ne ya serve as the gateway ma duk wanda zai zo baya, ɗan zango ko musulmi da ke son ya yi siyasa. Wannan shi ne na uku. Na biyu, na uku shi ne Malam ya shiga siyasa ne saboda ya encourage waɗanda yake su suke ganin
ba su da galihu ko ake ganin ba su da galihu. Wato ya karfafa al'umman da ke tare da shi su ma su ga cewa za su iya yi. Za su iya yi. Na'am. Wayannan ababa guda kun ga su ne abin da ya kai malam ga siyasa. Masha Allah. Masu kallon mu kashi na uku kenan da muka soma tare da Sheikh Firdaus Malam Ladan, wato muna kawo tarihin Alfa Ladan ko kuma ce Malam Usman Ladan kamar da kowa ya fi sani. Mun ɗauko fannin siyasa da ya shiga kuma ya gaya mana dalilan da ya sa malam ya shiga siyasa. Da malam ya shiga siyasa ya kafa ainihin jam'iyyarsa ne na kansa ko kuma ya shiga wata jam'iyya ne dama da yake tana nan a kafe. Masha Allah, malam bai shiga ko abin da turawa ke ce ma ya join da wani existing political party ba. Malam ya kafa party shi ne. You can imagine malam party shi ya kafa. Ka gane ko saboda wannan kuma na nuna how malam was proud of his identity as a Muslim. Boldly ya kafa party shi. Ya san kuma da an yi wato akwai there will be struggles. Ya sunan party da ya kafa? Sunan party malam MP. Muslim Party. Muslim Party. Imagine sunan party malakin Muslim Party. Yanzu ga irin yau ne an ce kai ka sa sunan musulmi ba ka samun vote. Malam didn't consider all of that. He joined politics ne as a Muslim. That is his identity. Shi yasa malam shi party shi kafa kuma sunan party MP. Muslim Party. Muslim Party. Masha Allah. Masha Allah, masu kallon mu kun ji dai a fannin siyasa da malam ya shiga siyasa shi ba ya je ya shiga cikin wata jam'iyyar siyasa da dama tana nan bane, ya kafa nashi siyasan ne wato jam'iyyar siyasa ne kuma ya yi mata suna da Muslim Party wato jam'iyya ta musulunci. Masha Allah, akarmakallahu, malam ya shiga siyasa kuma ya kafa fatinsa. Kuma in zaka duba malam akwai jam'iyyar siyasa da yau ake ce mata New Patriotic Party wanda a jiya ita ce United Party. Ko akwai wani gudunmuwa da wani rawar da malam ya taka a cikin wannan jam'iyya? Masha Allah, gaskiya ne. Malam da ya kafa Muslim Party nan. Ko da yake akwai taimakon wasu manya ɗaya musulmai su ma ne da yake amma malam shi ne ya kafa party. To malam ya zo ya yi ƙarfi sosai. Fatin malam ya zo ya yi ƙarfi sosai. Shi Muslim Party? Muslim Party. Shi zai kai akwai fatin wato Dr. Bujiya. Shi ne UP ko? Ya sunan shi ya kwanta mai na tuna kafin mu gani. Akwai fatin da Bujiya da baban Akufo-Addo shugaban kasa na yau Ghana nan da baban shi da su Lawyer Akoto baban Agric Minister suke da shi. Akwai fatin su mana N Akan Asanti suna da fatin su nan. Sannan malam ya kafa na shi UGCC yawa. Sannan malam ya kafa na shi. Sannan kuma akwai CPP na Nkrumah. Amma zai baka mamaki malam ya yi ƙarfin da fatin Bujiya da fatin Nkrumah kowanne na bukatar shi. Kowannensu na son a ce ya zo ya haɗu da fatin shi. Amma waɗanda sun kafi zuwa sosai ga malam su ne fatin Bujiya. Su ne UP ke. Su ne UGCC. Fatin Bujiya. Su suka zo ce malam fatin gane kuma shi ne. Kai ma ɗan kuma shi ne. Kuma ɗan Asanti. Shi yasa zo mu haɗa. To malam shi shawara ne shi so mu ba da kai. Wannan ya sa Dr. Kwamin kuma ya samu labari. Cika wannan mutum dama yana damuna. Amma ga abin da muka ji wani kishin bari mu ma mu ji
kaga wannan ke nuna maka yanda malam party shi ke ta karfi. Gaskiya ne malam, to shi Nkrumah da ya zo ya mun samu labarin cewa shi ma ya offer wani abu ko kuma mu ce ya ma malam tayi ta yanda zai zo wai ga ba ni gishiri in ba ka manda, don in kana son mai shi ya biyu bayan ka kai ma akwai wani abin da za ka bayar saboda mai shi ya nemi ya haɗa kai da kai ba don kuma saboda mai shi na neman jama'anka da sauran jama'a. Ka san wai politics is about numbers. Suna neman wannan lokacin nan mun samu labarin cewa bai ba Nkrumah haɗin kai ba. Yaya gaskiyan wannan maganar yake? Maganar gaskiya ne. Da Kwame kuma ya ga wannan situation nan, ya ga kamar malam na karkata, sai ya aiko offer. Offer da ya aiko shine ya ba malam 2 ministerial positions. Malam ya ba wanda yake so. Ba muna batun DCE ko MC ko MP bane, minister. Ya ba malam 2. Ya so malam ya ba wanda yake so. Na 2 shine ya gina ma malam modern standardized complex school for malam. Don ya gane malam fannin shi kenan koyarwa. To ababa guda biyu ga su ne often mafi yawancin lokacin ina ji kuma ya ba malam bribe, ban ganin shi bribe, kafa da kafa ina ganin shi offer ne saboda ya draw to his party. Amma abin zai baka mamaki kamar da muka faɗi da farko, malam ababen da ya shiga siyasa, malam ya reject wannan abubuwan nan. Ka kaddara 'yan siyasan yau kwarai ana bayarwa kuma ana yauwa, amma malam ya ce mishi ni ban so, na riga na ba da kai na nan ga to nan nike. To haɗa kai da malam ya yi da party su bushiya shine suka kafa United Party, shine UP. Masha Allah. Wanda yake yau shine MPP. Saboda haka nan malam is a founding father MPP yau. Masha Allah. A lokacin nan wani irin gudunmuwa malam ya bayar na kafa wannan party ya zama UP har yau ya koma MPP? Wato influence akan musulmai, votin musulmai don su koma su ba da haɗin kai kan wannan. Da northerners votin su ya kai lokacin da cikin siyasa ne ko wani malantaka ne, malam Allah mishi baiwan, he was captivated. He was eloquent. Mafi yawancin taro ma aka ga malam shi ake bari ya magana karshe. Don in yayi da farko taro ya watsa. Kowa na son ya ji magana. Sannan wasu kuma in aka je rally suna zuwa wurin rally don ya zama the first time su ga malam ladan. Ji suka yi. Ya je taballe ko da ya je da yawa na cika don su ga malam ladan. So he was very influential. Wanda yake kowane party na bukatan shi, amma malam shi ya haɗa kai da party suna ta bujiya wanda yake ya zama UP a lokacin, sannan kamar 1990 ne tamun Professor Adu Buhari suka yi shi MPP har zuwa yau. Masha Allah. Kan ce wato wannan party ne ake ce mai Muslim Party. Muslim Party kenan. Okay. Shi zaki ji ake Islam da Islam. Masha Allah. Idan malam ya zo cikin musulmai Islam yake use. So that was another strategy malam. Kasan yan da sun ji Islam kuma malam ne ke cewa fatin musulmai. Kuma ana kishin musulunci. Yawwa ana kishin musulunci. Masha Allah. Shi sa shi ga sun ba da kai. Masha Allah, masu kallon mu kuna kallon mu ne tare da Sheikh Firdaus Ladan a cikin gidan Sheikh Usman Ladan Alfa Ladan. Muna ɗauko tarihinsa ne a cikin wannan shiri mai girma na tarihin mu asalin mu. Mun ɗauko gaba yanzu mun kai ta bangaren da malam ya shiga siyasa da irin gudunmuwar da ya bayar a cikin siyasa da irin taimakawa wurin, wato malam ya bar mun san malam yana ɗaya daga cikin founding members wayanda iyayen da suka kafa wannan party da yau ya zama New Patriotic Party mai mulki a yau. Wannan gudunmuwa babba ce. Idan baka saurari ko baka kalli tarihin mu asalin mu ba, ina zaka ji wannan tarihin. Saboda haka masu kallo a ci gaba da bibiya, ana liking, ana sharing, ana aje mana da comments a cikin wannan shiri mai girma, saboda da mu da ku da wanda za su gani dalilin sharing ɗin ku duka mu amfana a cikin wannan shiri na tarihin mu asalin mu. Malam, mun san an yi gwagwarmaya kuma Kwame Nkrumah da UP wanda daga baya malam ya shiga, an yi har aka zo aka gudanar da
zaɓe, na jin wannan zaɓen da aka yi Kwame Nkrumah ne ya yi nasara. To mun samu labarin cewa bayan da ya yi nasara ya nemi wato ya deport mai girma Malam Ladan Afa Ladan zuwa Najeriya. Yaya wannan lamarin yake? Maganan deportin shi, me kawo aka deportin shi ko aka fidda shi kasar Ghana zuwa Najeriya? Gaskiya ne. Wato bayan an yi wannan gwagwarmayan, it was fortunate for Nkrumah. He won the election. No. And then unfortunate for Malam, they lost. No. After some win election now, the first targeting Nkrumah was Malam. Ya zama mai alƙaƙai kenan. Na'am. First targeting. Wasu ma sun ce Nkrumah ya ba Malam warning. Idan baka join ni na ba, wanda yake ba na son saboda ban ji shi bakin Malam ba ko bakin wasu yayani na ba. Amma dai abin da muka sani shine ya ba Malam offer. Amma da Malam ya lose election nan, so targeting Nkrumah was Malam. First targeting shi. Yawwa ya shiga hannun. Yawwa. Na biyu kuma ai dama akwai kishin ba dan Ghana bane. Bayarbe ne. Ka gane ko? Saboda shi kawai an ga zo an ka kama Malam. To amma da yake ba tarihin watakila kun je wurin ɗiyoyin shi Alhaji Ahmadu Baba, Sarki Ahmadu Baba, kun je wurin su wurin ɗiyoyin shi. To amma shi da Malam an ka report. Amma focus on Nkrumah was Malam. Shi Alhaji Ahmadu Baba daga baya ne sarkin zango na wannan zamanin. Daga baya ne aka ba labari Nkrumah labari ai Malam mai sponsor shi ne Sarki Ahmadu Baba. Yadda aka yi aka kuma nemo Ahmadu Baba shi kuma tunda yana da wani backbone ya kamata duka da itace da jijiyarta duka gaba daya. Exactly, amma targeting Nkrumah shi ne Malam. So da ya zo haka nan shi kenan aka za ka kama Malam cewa za a reportin shi. To gaskiya Dr. Busia, the second prime minister in Ghana, second president in Ghana after Nkrumah, ya yi kokari don shi ne lawyer Malam. Na'am. Shi ne lawyer. Before ya zama prime minister, shi ne lawyer Malam. Shi ne lawyer Malam. To shi ne Baba Akufo-Addo. Shugaban kasa ne yanzu. Na'am. Ka gane ko? To ya kai ma da abin ya kara jayayya daga parliament. Shi da suka je suka kawo one of the best lawyer daga Britain, lawyer Shawcross. Bature suka kawo shi ya zo ya karu da su wurin fight case. Wurin debate inda za a yi fight case Malam da deportation da ake so a yi mai. Yawwa, amma ka san yadda lamari yake. Majority carry the vote. Yawwa, sai aka shi yasa Malam ma da aka gayyace shi bai je a shiri ba. Ya ce muna riga wannan karamin riga ke tare da shi da Qur'an shi kawai da tasban shi. Shi yasa bai za tsammanin ma haka zai abin zai fa. Shi yasa yana suna zuwa kawai ina kan iyayen su ji labari kawai suka ji kasan da akwai irin rediyon nan a Kasa Noman. Kawai suka ji Alfa Ladan da Ahmadu Baba sun kai Najeriya safely. Ikon Allah. And that was bai samu ya je da matansa da yaransa ko wasu yan uwansa ba. Iyayenmu kowane lokaci suke kurmuna wannan tarihi suna zudawaye saboda the breadwinner na an fi da shi gaba daya saboda shi ya take some time. Akwai babban yayanmu da na faɗi jiya rannan da kuka zo Imam Abdulaziz, he was the eldest son. He was a teacher, yake dan dabara, yake duban su har lokacin da yake Malam ya dan settle daga can sannan Malam ya aiko suka zo. So gaskiya ne an deport Malam cikin a tarihi da na san ka tuna da muke yasantuwa akwai wata mata mai sai da books. Akwai wani book, Facts to Remember, history book. Ciki zaka karanta kaga wasu gaskiya da kamata a tuna. Yawwa. Kaga Malam ne the first deportee in Ghana. Wato deportee shi yasa dama tambayin da zan yi maka saboda ka bayanin cewa an kawo wani kwararre lawyer daga Britain ya zo parliamentin Ghana saboda support minority wannan lokacin don su nemi su hana wannan abin ya tabbata. To ina menene wannan yake nufi a cikin dokoki na deportation long Ghana na deportation? Wato
saboda bai yiwuwa a yi maganar deportation yau gane bisa doka ko wani act maganar malam bai zo ba tunda nashi ne aka je parliament babu saboda malam na ga cikin question ka ce za ka tambaye ni kan menene deportation act to deportation act shi ne abin da aka je kan table daga parliament ake debate a deport malam ko a deporting shi dan gane ne ko ba dan gane ba ne to an yi magana aka ja ana ta ja karshe dai ana an ce an nuna authority domin all the facts su Dr. Busia sun argue no iyayen shi suka zo shi dan gane ne to amma karshe dai aka deport sun bada musu where power lies da power na hannunsu exactly abin da suka ga dama yawa aka deport malam so daga baya ne ina jin da malam ya dawo aka sake kuma ɗauko magana ya zama law duk wanda aka haife shi gana ɗan gana ne amma wannan deportation act na shi ne topicin da aka ajiye parliament ake debate saboda malam gaskiya ka san duk wani abin da aka ce an ajiye shi ko kuma an zo da magana a parliament aka zauna aka debate akan wannan issue ko da shekara 100 ne wannan yana nan a rubuce ya zama doka dole in za a yi wani abu da ya kamanci wannan an refer back a duba lokaci kaza kan kesin wani kaza ya aka kare ya aka yi wannan na nuna cewa gaskiya malam wani institution ne shi kanshi masu kallon mu idan baka nemi ka kalli wannan shiri na tarihin mu asalin mu ba ina jin ba za ka ji irin wannan abin ba wannan na nuna maka cewa mu mutanen zango iyayenmu da kakanninmu sun taka rawan gani kwarai kowane fanni a cikin ƙasar nan saboda haka bai kamata mu mai da kanmu baya ba ya kamata mu ma mu san cewa muna da right a cikin tafiya na ƙasar nan amma duk abin da mutum za ka yi kai kokari ka shuka abin kirki duk abin da za ka yi kuma ka manta kai musulmi ne duk abin da za ka yi kuma ka yi gaskiya saboda gaskiya da rikon amana da jajircewa shi ya kawo yau muka tuna malam Alfa Ladan muke kawo tarihin shi kuma muke faɗan irin ƙoƙarin da ya yi ya taimaka ma al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma irin kalubale da ya fuskanta don wannan gaba da muka zo wato kalubale ne saboda mutum ne an ce masa ya bar gari ba da shiri ba ya bar iyalin shi da yaran shi kuma shine yake kula da su lalle kuwa an fuskanci kalubale kafin na son in ɗora a yanzu ba wani lawyer da ya sun professor Adubu Ahere 1990 da yake campaign kaji na cewa min mai zongo ni mai babban Alfa Ladan yes yana son ku tuna wanda yake shine ya kafa abin nan fatin musuluncin nan daga zango ni ma babana ne sannan former president Kufuor now shi ma haka yake repeat ni ma dan zango ne babana ne Alfa Ladan shi ya kafa fatin ga president Mulaiwa Kofadu yana maimaitawa ni min simi zango ni babban Alfa Ladan saboda baban shi da malam ne suka kafa UP masha Allah ka gane ko sannan na biyu ba wani lawyer zai fita law school yau bai karanta the Protection Act nan ba. That was in August 23rd 1961 or something. 61 now. Inda ka karanta law dama ai law ana dauko 1957 57 now kenan ba shi yasa na gaba da lawyers da yawa sai su ce we read about your dad in the law school. Yeah. Ka gane ko saboda shi a wannan yana cikin abin da ya sa wato zan dauki wannan dama akan wannan shiri na mai daraja. Break silence in yoyi malam. Our displeasure. Rashin jin daɗinmu for more than 60 years to 70 years. Da muke ganin kamar malam was not compensated. Wato ba nuna ba yaba da irin gudunmuwar da ba saka ma malam ba saka masa ba na'am. Mudiyoyin malam ba bukatar wani abu. Amma malam
Asante suka ce nipa ɛyɛ adeɛ wasu ayeyi. Malam deserves compensation as far as MPP is concerned. Ka gane ko? Malam kullum yana cewa yana cikin abin da ya damu malam domin ya sacrifice life shi da life matan shi da mu. Ba ma bukatan mu biyo 'yan siyasa su saka da malam la, ba ma bukata. Saboda shi su ya kamata su nemi ɗiyoyin malam. Yas Alhaji Guruza na King Faisal yake ce mu wai nana ya tambaye shi ɗiyoyin malam na nan, ya ce suna nan, akwai wasu Najeriya, akwai wasu Amerika, akwai wasu nan. To amma kana ganin malam bai deserve a nemi ɗiyoyin shi ba. Ka duba offer da Kwamin Kurmai ba malam ya reject. Malam ya reject for UP. There was a time na can US aka ce wai Alhaji Goje kira mu ya ce wai president ya ce yana son ya ga ɗiyoyin wanda suka yi siyasa da ɗiyoyin malam. Nin ga na gaya mai halina da rafanni na ce kan ku tafi. Za a yi sunkune for vote. Ku bari mu samu ababa guda biyu. Imma official invitation. Domin malam is not an ordinary UP member. He's a founding father. Shi a ce za ga yace malam, diyoyin malam da duk wanda yake iyayensa sun yi BMP, if sun bi UP as followers ko supporters na. It's wrong. Ko kuwa mu samu lawyer mu draft bukatun malam, lawyer ya ci gaba da mu ya kai wurin shugaban kasan mu read bukatun malam. Haka nan kuwa kai da sun ka tafi ko minti biyar shugaban kasa bai da su ba, sun iske mutane sun fi 200. Nace ana gaya muku Suwa suka je lokacin? wasu ofasinmu da lokacin cikin ɗiyoyin malam mutum ɗaya kawai saura ya ce da wasu rafanan mu da sun ka dawo sun ka maimaita abin da na faɗi. Na ce na sani bai fi minti biyar da su ba, karshe ma abin da ka ba su shiga mota da kan iya da suka tafi. Subhanallah. Malam bai tafi wannan ba, Ya fi karfi gaskiya. kana ganin daidai ne? Ba daidai ba ne. A ce fatin da malam ya kafa sun yi mulki sau biyu. President Kufo ya yi, ga Nana Kufa har nashi zai kare. Kuma ba a nemi 'ya'yan malam da jikokin malam. Ba nemi 'ya'yan malam ba. Kamar mu za su ba mu. Amma malam ya deserve compensation kuma deserve ba. Ya deserve. Kuma recognize irin effort da ya yi. Exactly. Gaskiya ne. A takaice ma ku nemi ɗiyan malam cikin offer da malam kuma ya ba malam. Educational complex. Ku gina Alpha Educational Complex. Ya deserve. Gaskiya ne. Da sunan malam. Kwarai. To wannan bangare yana damu mu sosai. Masu kallon mu ina jin da a bayani kenan mun kai gaba wanda malam yake nuna irin gudunmuwa da kokari da malam yayi ta bangaren siyasa musamman jami'a na UP wanda ya sadakar ya taimaka yau fatin nan ya kai har yau ita ce take yin mulki. Ya kamata tunda abin yana nan a rubuce wayanda suke shugabannin wannan jami'a su yi kokari a ce sun nemi 'ya'yan malam saboda su compensate shi saboda ya gaji. Kuma in aka duba karshen maganarsa ya yi maganar cewa offer da ainihin Kwamin Kurma ya bashi ya reject na zai bashi ministoci guda biyu a ba wanda malam ke so. Da kowanne aka yi ma da za a san kamar lalle an compensate malam. Kuma maganar da malam ya faɗa daga ƙarshe min daɗi shine a tuna da malam a gina wani wuri wurin saboda malam rayuwar shi gaba da ba da ilimi yayi. Ya gina wani wuri da za a yi karatu a saka sunan malam a san cewa aka tambaya a wannan ranar da kila za a kaddamar ma za a san cewa wani din nan da aka saka sunan shi ga irin gudunmuwar da ya bawa wannan jami'a amma shirun kake ji kamar malam ya ci shirwa
kuma da aka je da ba a ji shawarar malam ba aka je ƙarshe ba a ji daɗin wannan tafiyar da aka yi ba. Wannan masu 'yan siyasa bar kuke kallon mu a daidai wannan lokacin, in akwai dama ku san matakin da ya kamata ku ɗauka, saboda idan mutum ya yi kamar da malam ya yi ci ya ce ni fa ya diya wasu ya yi. A masu kallon mu a wannan shiri ne kamar da kullum muke fada muna yi ne da lokaci. Malam ko akwai wani final submission din da za ka ba mu kamar mu nan da shirin wannan karo? Gaskiya ne, na da kyau daman ga ba masu kallon mu haƙuri za su ga I became emotional. Abu ne da yake damun yoyin malam for the past almost 70 years. An deport malam 57. Ka gane ko? To amma ka kara da wahalhalun da malam ya je sarka, ya je prison, ya kama shi saboda na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya samu kashi cikin siyasa yau, musulmi, ɗan arewa, ɗan zango, ya tuna yi ma malam addu'a. Allahu akbar. Malam ya bude wannan kofa. Shi ya bude wannan kofar gaskiya. Har ga shi yau mun samu Northerners biyu su ne za su saya takarar manya-manyan party guda biyu. Muna da MPs musulmai, wannan kofa malam ne ya bude. Allah samu dace. Amin, amin. Masu kallon mu wannan shiri ne da kuke kallo, babban shiri na tarihin mu asalin mu. Muna cikin gidan Afa Ladan, Malam Usman Ladan, kuma kamar yadda muka muku alkawali kila za mu kawo kashi da yawa saboda wannan bawan Allah tarihinsa ya kai mu rubuta manya-manyan littafi kamar guda 3, saboda idan kana cikin jin tarihin sai kaga kama akwai wani abu kuma da irin gudunmuwar da ya bayar da ya kamata a bude wannan kofar saboda mutane su ji ta wannan bangaren kuma wani irin gudunmuwa malam ya bayar. To amma wannan karon mun kai dai karshen kashi na 3 da muka muku alkawali. Insha Allah kuma za mu yi kokari mu zo kuma kashi na gaba a cikin wannan shiri na gidan Sheikh Malam Ladan tare da mu, wato Sheikh Firdaus Ladan shine ya tsaya madadin wannan dangi mai girma, yake ba mu tarihin wannan bawan Allah. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. A nan za mu nan da dai tabarman wannan shirin daidai wannan lokaci a madadin babban bakonmu na wannan shiri na tarihin mu asalin mu gidan Sheikh Malam Ladan, Malam Firdaus, wanda shine ya tsaya madadin wannan gida, sannan da Yusuf Adam Yusuf shine ya mammatsa mana na'ura kuka kalle mu rangadadau. Muna tare da Ilham Muhammad a production, as a production team member. Ni da na shirya kuma na gabatar da shiri, sunana Muhammadu Faisal Dikko dan Boran na masarautar Zangon Kumasi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.